Abokina, akwai kana ji zaman mun babu sana'a rashin kudin nan ba gashi ba sana'a ba kudin nan bai yayi ba. Bai hudda mu gaskiya. To bai hudda mu akwai wani shawarar da zan baka. Kana ji? Ina ji. Akwai malami can bayan angon mu can. Ya to. Can gidan shi yana nan. Hawa. Akwai wani abokina da ya je karbi wani magani a wajen shi. Tabbas. Ka tabbata? Akwai irin maganin su bata da su abunan maganin fata kaga idan ka karara mu je mu samu kudi a wasu wajaje. Wai ka tabbata abokin naka da gaske yake? Da gaske yake. Ya abokin wannan bayan gari na da shi. Ai yanzu ba aboki duka wani yana kai da ya zama gaske ba. Kai da abin da nake so na faɗa ma ka zo mu je mu karbi maganin. Ni ban so. Dan me yasa? Kawai ni ban so. Me yasa abokin ka ce maka da ya? Kai ni ban tayya. Kai kaga matsala na kai na zo da shawara kullum kai ka je ni ban so. To ni a dan jin amso. Ka je ka zo. Kuma za ka ga irin motocin da nan nika hawa kwanan nan. Dan na amso. Hawa. Kai ina. Sai na bude ka da kura kwanan nan bari ka gani. Ya ka dawo. Baka tayya kai zaman kamar za ka sha kura kwanan nan mota da yawa. Ka san kare nake tsoro ba. Karo kallon. Ka shigo. Kana ciki ne? Ga nan. In shigo ba matsala? Ka shigo. Karo kallon hanya. Lafiya. Ya gida. Lafiya kalau. Ya kwana fa. Lafiya ne. Ya jama'a to. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lafiya. Lafiya. Ya gida to. Alhamdulillah. Ya kana ko matasa? Ga muna ciki shi kan muna yin shi kullum. Ya yi daidai. To ya jau. Ni ka san gaggawa gare ni ban zo zama bane akwai wani labarin da na jojan abokina. Wallahi wani magani da ka bashi irin maganin kwatan na ya ji daɗin shi sosai. To magani akwai shan ma akwai sharadi. To sharadi? Idan aka baka maganin nan baka tsallake takalmin kafa daya. Takalmin kafa ɗaya kenan wannan an bai da aboki wannan zai. Baka tsallakewa. To an gama ai wannan mai sauki ne. Yawwa to ga maganin nan ka rike shi. To yawwa wannan ka je kai amfani insha Allah in Allah ya daka ga amfani. Wannan maganin da ka rinza idan kawai magana ya kare. Kenan an na dauki kayan mutum daga na rike ido na kenan hawa. Shi kenan magana ya kare kuma da ka bude kawai ka dawo. Kenan kawai zuwa idan na gwada ne idan yanzu idan na rike ido na shi kenan dai. Shi kenan magana ya kare kawai. Bari gwada gani. Ka gwada gani. Ka bace ko? Na bace yanzu baka gani na kenan. Ba na ganin ka. Ikon Allah yanzu kai babu gani. yanzu ba gani na ina ganin ka ba. Sai ka bude ido kuma. Wallahi na gara sai sharara ma mari malam. Kai hakuri. Yanzu baka gani na kenan. Ba na ganin ka. Bude idon naka yanzu zaka dawo. Na bude. Yawa ka gani ko? Yanzu haka ne yayi dai a rama ga. To shikenan. Gaskiya na gode a rama. Na gode a rama. Ina zuwa. Na yi ma wanto an zuwa. Yawa mun. Na gode a rama. Yawa kaje. Ya zarce Mali daga Libya mun zo Arnati mata da kudi yaro da kudi sai ku je mana gayan. Gaskiya mutum ina kullum ina cewa ka zo mu je mu nemi arziki baka tare to kaga yanzu kanan tana. Kaji na an so arziki wajen malamin nan. Ni babu yanzu. Zo magani ne bani kana ji. Sai nan na bata gaban shi na gani da ido na. Haba. Buron shi na sata ne kamar sharara mai mari da buro a hannu amma na ji tausayin ki da kyara shi. Ni babu yadda ba. Sai dai mun jarraba na gani. Yanzu maganin nan da bani kana gani. Haba na gani. Dige shi. Na gani. Wannan baka karike gani ne. Yanzu idan na rufe idona, da mun na dauka na rufe idona baka gani. Ko ngora gani. Ko ngora gani. Ko goda. Ya tukunna. Kana gani an kana gani ka mare ni. Ko ka ma ka. Yanzu kana gani na? Ina ganin ka. Yawa. Salamu alaikum aka rawa Allah. Murya kamar wanda ya zo ya kawo wani ke jifa. Ni ne yau akwai rigima a gidan nan. Zo ka shigo. Ina salamu alaikum. Kai ba ina na sha mari na gaya. Na yi maganin da kawo na sha mari. Ka tuna akwai abin da kai. Me kace? Ka tuna da ka tashi baka san lokacin takalmi ba. Takalmi a hanya? By any means production. Wani shiga kofar gidan nan namu ko wanda takalmi in ba kawo ki. To ana ka kare maganin nan. Ana aka samu matsala. Ana aka samu matsalar nan. Kenan wannan abokin nawa shi ya kulla mana bari kuma